ka daɗe kana yin trading, kana yin analysis, ka iya analysis, ka daɗe kana yin trading, amma har yanzu sai a hankali baka yin profit. To akwai abin da baka sani ba, akwai abin da ya kamata ka sani a forex. Kai sabon traders ne ko kuma ka daɗe kana yin trading, gashi nan dai kana gani ka iya trading din, kana yin analysis, amma trading ɗinka har yanzu baka yin profit. To akwai abin da baka sani ba kuma ya kamata ka san shi. Akwai WhatsApp group namu, muna da VIP channel, muna da free group. To duk wanda yake so zai iya joining, zan iya sa muku link da comment ko kuma a description na wannan bidiyo. A forex akwai abin da ya kamata ka sani. Akwai waɗanda da yawa sun daɗe suna yin trading, za su yi analysis, su cire analysis su yi trading, za ka ga trading ɗinsu yana kaiwa profit, yana yin TP, amma har yanzu still dai suna yin trading, suna blowing na account nasu. To ka sani akwai abubuwan da yawa baka sani ba a cikin forex, wanda ba iya analysis ba ne kadai. Akwai abubuwan da yawa wanda ya kamata a ce ka san shi kana traders. Akwai sababbin traders wanda su ko analysis ma ba su iya ba. To akwai abubuwan da za mu nuna maka insha Allah, wanda ko signal ɗinmu kake bi, insha Allah in dai ka tsaya ka bi abubuwan da muka faɗa maka step by step, insha Allah za ka yi nasara a trading. Akwai da yawa waɗanda suna ganin sun iya trading ɗin, amma san me yasa ba har yanzu dai ba sa yin profit a kasuwa. Akwai waɗanda ba su ma iya trading ɗin ba, signal ake ba su, suna yin profit kuma suna koyon trading ɗinsu a hankali. To ba wai iya trading ɗin ba ne, ka san ka iya trading ɗin ma, amma akwai abubuwan da ya kamata a ce kana bi, akwai step ɗin da ya kamata a ce kana bi, wanda kuma baka ma ka san da su ba, ka gane. To akwai waɗanda wannan shine matsalar su. Ku yi joining channel namu.